Wayo ‘yan arewa, ga mari sannan ga tsinkar jaka, ana bugun mu an hana ni kokawa. ‘Yan arewa bacci ba mu farka ba, ba mu shirya gane wannan lissafin ba, wallahi da yawa ba mu san ‘yanci ba. Abin da na sani ba zan ɓohe ba, nauyin da ke wuya ban na sauke ba. Ba wai batun kisan kai ko sata ba, matsala ta kidnapping ko bandit ba. Zama cikin kara zuba ba mu daina ba, shirme da bambadanci bai yanke ba. Ashe yawan mu ma bai tasiri ba, mu gane kanmu ma ba mu iya wannan ba. Ba wai ina faɗa dan kaskanci ba, ga katuwar masifa na tasowa, an ce ana kashe Kiristoci dubawa, wai har hari ake son aikahowa, kuma duba maganan nan mi aunawa, mene shirin matakinmu na ɗaukawa, riko na shugaba mun gaza ganewa. An sace ɗalibai an kuma ƙarawa, an kashe al'umma ninkin ninkawa, Birgediya janar an kwantar nawa, an san da masu yi an gaza kamawa, suna da shafuka nasu na yaɗawa, cikin ƙasar suke ba wani ɓohewa, da yawa arewa ce mun gaza ganewa, idan shugaba ya kasa mi saukewa, zan ba da ɗan bayani mi aunawa, mu fito mu tsaye da komai don gyarawa, a midiya da fili ba ɓohewa, matasan mu hankalinku yayo dawowa, ana kisa kuna ƙwallon dokawa, 'yan midiya suna cilin nunawa, raina ga har awad aka yo badawa, ga wasu mawaƙan ma na cashewa, ana ta sa calan domin burgewa, da za mu tsaye da komai macin mawa, bakin cikin mu fili mi nunawa, mu rubuta duk rahoto mi turawa, wuta tana tahowa mai cinyewa, mu dakile harin karmi kasawa, aikin na 'yan ƙasa ne ba warewa, talakawa da shugabanni mi dagewa, matsalar tsaro bala'i hana rintsawa, kada mun sake mu rasa tudun dafawa, mu gaya wa duniya su kuma ganewa. Malamai na addini duga ku, Musulun da Kiristoci ku yi aikinku, 'yan kasuwa da 'yan boko ɓarinku, lauyoyi alƙalai ma ku yi sharhinku, mawallafa jaridu tasirinku, masu shirya fim waƙa layinku, duka 'yan ƙasa na ce ku yi ta bayaninku, da addu'a da aiki sai mun girku, matsalar fata kowa ce sai mun dinku, mu fito mu kare haƙƙi na shaida ku, Tijjani Gandu ne da na ja aikinku, Allahu ya tsare matsala ta auku, Najeriya ƙasa ta, Najeriya ƙasa Rabbu ka duba mu.